Gobe ta Allah ce, Allah masanin gobe. Akwai wani abu da baka sani ba ko baka da tabbacinsa. No matter what happen, wani sai ya fassara ka. Ita al'ummar da kanta akwai fassarar da za su baka. Wadda fassarar takan iya yiwuwa ta yi maka yanda kaka so. Hasali ma ba lalle ta yi maka yanda kaka so din ba. Domin ba lalle su fassara ka ta fuskar adalci ba. Ƙila su fassara ka ta fuskar ra'ayi ko fahimta irin tasu. Da za ka natsu ka fahimci wata kalma na nan mai nauyi ta people, fear and emotion. Ka daure ka yi masu uzuri domin da sannu su ma za su zo matakin da kake a yau wanda sun ka fassara ka lokacin da kana saman shi. Ba su fahimce ka ba ne ko kuma ba za su fahimce ka ba ne saboda ba su zo inda kake ba. Amma idan suka zo za su fahimce ka. Wataƙila idan an yi magana baka da haƙuri ko baka da adalci ko baka iya zaɓi ba. Duk wanda ka je yana maka wannan ƙila yana yi ne based on his own perspective, ta ɓangaren da yake hango ka kenan. Ka karɓa da haƙuri, kakka mai da martani, ba don baka da abun mai da martanin ba, sai dai don wanda za ka mai ma martanin ba zai fahimci me kake nufi ba. Gobe ta Allah ce, Allah masanin gobe.